Alaikum malam, menene dalilin da ya hana ladanci a cikin sallah? Domin na fadawa wani baya daga cikin sunna sai yace min to ai ana yi a harami da Madina, wato masallacin Annabi. Wannan hujjar mara hujja ne, in kaji mutum ya ce a Saudiya ma ba ya da dalili. Ai, ba a yadda an yi aiki da abin da aka yi a Saudiya ba sai a zamanin da Annabi yake raye ko bayansa kaɗan. Ina fatan fahimta. Shi ɗin ma kuma na Madina kaɗai, ba na kowane gari ba. Kamar Imam Malik yana kafa hujja da amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina, saboda a lokacin da shi aka haife shi yayi wayo, Madina bata canza daga lokacin da manzo Allah yake ba. Ina fatan fahimta. Ko Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Raf'ul Malam an a'immatul alam, yana wato wanke Imam Malik da yake cewa da malamai suke zargin sa ko suke zargin sa dan me yake cewa aikin mutanen Madina yana kafa hujja da shi, sai yake cewa aikin mutanen Madina a wannan lokacin bai canja daga yadda manzon Allah ya basu ba. Don haka ake kafa hujja da wannan a wannan lokacin, saboda sahabbai da tabi'ai ba abin da ya canja. In ka zo Madina zaka samu kamar yadda manzon Allah yana nan ne har zuwa wani lokaci tukunna, wannan abin ya kau. To a wannan lokacin ne ake kafa hujja. Shi din ma har yanzu kaga an mutane suna gargin Imam Malik dan me yake kafa hujja da wannan. To amma yanzu mutane sun zo samu gwamnatin Saudiya na yanzu ko yanayin Saudiya na yanzu da aka gina ta, sai kaje a Saudiya ma ba a yi ba. A Saudiya ma ba a ce kaza ba. Ga littafin Allah da sunnar manzo Allah, Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Wannan haudin ya kama har malamai masu da'awar ilimi, sai kaje mutace a Saudiya ma. Wai ce maka a Saudiya abin da aka yi a Saudiya shikenan shine dalili. Ko kuma kaji mutum ya ce mu je mu zauna a Saudiya. Ai mun zauna da ku a Saudiya. Saudiya ba biyu bane. Daya ce zaman kuma ba akan wata kabiya bace. Masu fada haka wasu a gidansu muka zauna, wasu da su muka zauna. To har yanzu kuma in basu gaji ba ba mu ki ba. Mu dai abinda muka ce ba za mu zauna da almajiri ba. Kamar yadda mu ba kai dalibai, mu akwai wanda muke ganin basu kai dalibai ba. Saboda haka sai wannan da suke malamai sai su zauna ko tambaya mu musu su ansa. Ko tambaya mu tsaya, akwai haƙƙin jahili yayi tambaya. Fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka ladanci a cikin masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa. Shi yake daga murya ya kabbara ayi sujuda ayi komai har sai lokacin da baya da lafiya. Rashin lafiyarsa na ƙarshe mura ta kama shi da ciwon kai, to sai ya zama muryarsa ba ta fita. To sai Sayyidina Abubakar ya zo kusa da shi, in yayi kabbara sai Sayyidina Abubakar ya daga muryar ta saji. To daga wannan ne aka samu dalilin cewa idan ba a jin muryar liman wani zai daga. Idan wani ya daga a cikin masallaci muka ji wajaba a ji ba, ya halatta wani ma daga waje in ya ji ya daga don mutanen waje ko mutum goma masu daga babu laifi. In ba a jin na liman, in ana jin na liman to kuma wannan bid'a ce wani ya daga muryarsa. Ina fatan fahimta. Wannan tambayoyin sun kare a nan guda uku ne kacal, sauran tambayoyin duka tambayoyin da muka ce kar a rubuto ne. An ce kaza ya kace, an ce kaza ya kace, an ce kaza ya kace, sai dai guda daya masu ita su yi hakuri, insha Allah za mu musu bayani.